sha'ir yace idza iftakharta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi'sa ma waladu ko ba haka ba da abin da suka haifa shi yasa duk abin da ya bata kasashen Afirka da kasashen Laraba da kasashen Musulmi waggaci duk abin da ya hana addini ya ci gaba da duk kasashen Afirka su ci gaba da kasashen Larabawa da kasashen Musulmai wannan ne dole wani ya rika matsayi kaza sai dan shi ya rika matsayi kaza ko na addini ko na gwamnati ba yadda za a iya ci gaba shi kuma wancan din da ya tafi baban shi bai rika wannan matsayi ba duk abin da yake mai da mu ba kenan a yi amfani da waɗanda Allah ya ba baiwa sai a ci gaba amma kawai ka zo kai dan ka rika wuri ka ce sai dan ka ya rika to daga nan ka samu wannan kai kuma to kai kuma baban ka bai rika wannan wuri ba wannan bai barin mu ci gaba mai bai wanda zai amfani dubban mutane sai a hana shi aiki saboda shi ba dan wane bane ya bai Afirka ta ci gaba kullum bai muke ko a addini ko abin ga duk abin da ya hana mu ci gaba kenan babban musiba kenan ina fata an fahimci dole sai mun jayi wannan in danka ya cancanta ba laifi ai cancanta ce kai ma ta kawo ka amma sai ka iske ana cewa a'a dole wane in ya rika matsayi kaza sai dan shi ya rika matsayi kaza in wane ya rika matsayi sai abubuwan da sun ka cakule saboda kenan kana son ka maida abin naka ne da na gidanku da na yankinku ba na al'umma bane mun fahimta ko sannan kuma ya za a yi kai ɗanka bai iya karatu ba shi bai iya zama a majalisin kai ba da karatu kuma a ce ɗaliban da ka karanta shekara 30 ko 40 su yi masa biyayya cikin miza su yi biyayya tambada Allah ya kyauta